Abu na biyu, wai ɗan izala ne yake aiwata ɗan shi'a. Muƙaddara Sharif Alalawi ɗan shi'a ne, kai kuma Malam Anas ɗan izala ko? To ai tsakani da Allah wannan abun mamaki ne mutuƙa idan ɗan shi'a bai aibata ka ba ya ce kana kan kuskure. Kai ɗan izala baka da bakin da zaka aibata ɗan shi'a. Me yasa na faɗa haka? Me babban laifin da ake tuhumar 'yan shi'a da shi? Shine raina sahabbai, ko in ce raina wasu daga cikin sahabbai da zagin su kamar yadda wasu ke faɗa. Wanda mu mun san zagin nan ba yi suke ba. Muna tare da su, muna zaune da su waje ɗaya, mun san me suke yi. Iya abin da suke yi radda magana ta ilimi ta taso su faɗi abin da sahabi ya yi na rashin kyautawa su ce kuma bai kyauta ba. Wanda wannan maganar kuma da in sun faɗa sun ce bai kyauta ba kuma za ka ga an ruwaito ta cikin littattafai na ahlus sunna ba na shi'a ba. To ƙaddara ma suna zagin su ne. Su waye sahabbai? Almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma abokansa kamar yadda wasu ke faɗa. Abokan manzon Allah ko almajiransa su ne 'yan shi'a suka rena suke zagin su. To kai kuma ɗan izala, wa ka rena wa kake zagi? Kai fa ba wanda ka rage. Domin tun daga kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ka faro, ka duro kan manzon Allah shi ma baka bar shi ba, ka dawo kan 'ya'yansa su ma baka bar su ba, duk mai koyi da su. Domin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuna faɗin cewa 'yan wuta ne, daidai lokacin da ɗan shi'a ba zai iya gaya maka haka ba. Ba kuma zai yadda ba ma in ka faɗa a ce yau iyayen Annabi 'yan wuta ne. Yanzu kai a wajenka sahabban Annabi sun fi iyayen Annabi? Abokan Annabi sun fi iyayensa a wajenka? Shi yasa na ce ba ku da bakin magana. In ana tuhumar ɗan shi'a da zagi ko raina sahabban Annabi abokansa ko almajiransa, kai kuma ana tuhumar ka da raina iyayen manzon Allah da faɗin cewa ma 'yan wuta ne. Kai da shi wa ya fi laifi? Na ɗaya kenan. Na biyu, kai ɗan izala kakka manta fa, duk wani hadisi da ya zo cikin Bukhari da Muslim a wajenka ka ce ya inganta, wanda kuma hadisai rututu suna nan birjit na ƙarya wanda aka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ka ce ya inganta ka kuma yadda da shi, za kuma ka iya faɗi a ko'ina cikin sifika ma, daidai lokacin da ɗan shi'a ba zai iya faɗi ba. A cikin hadisan da kai ɗan izala ka yadda da su kuma ba za ka iya fitowa ka ƙaryata su al'umma su ji ka ba. Akwai hadisin fa da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi fitsari a tsaye yake yi. Ka yadda annabinka yana fitsari a tsaye, daidai lokacin da ɗan shi'a ba zai iya faɗin haka ba. Kai da shi wa ya fi laifi? Kai da ka rena Annabi ka ce yana yin fitsari a tsaye, ko kuma shi da ya ce a'a in Annabi zai yi fitsari killace kansa yake yi, ya yi cikin mutunci da kamala. Waye yake ya rena Annabi cikinku? Kar ka manta cikin hadisan da ka yadda da su fa ba za ka iya fitowa ka ƙaryata shi al'umma su ji ka ba fa. Akwai hadisin da aka ce fa mata suna kama hannun Annabi su zagaye gari da shi, su tafi da shi inda suka ga dama. Daidai lokacin da ɗan shi'a ba zai iya faɗin wannan hadisi ba, kuma in ka faɗa ma zai ƙaryata ka. To duk tattara wannan dai ajiye shi gefe. Ƙara shi'a sau miliyan da izala. Me yasa? Ga ayyukan kowa na faɗa. Abin da ake tuhumar ɗan shi'a da shi shine me? Raina abokan Annabi da zagin su. Kai kuma ana tuhumar ka da zagin iyayen Annabi da kuma raina Annabin kansa. Iyayen Annabi ka ce 'yan wuta ne, Annabi ka ce yana fitsari a tsaye, wanda akwai wasu miyagun hadisan rututu
ba lokacin da za a ce ai ta kawo su. Saboda haka dai Malam Anas baka da bakin magana, ba kuma ka da bakin da zaka aibata Malam Sharif Al-Alawi ko da a ce ɗan Shi'a ne. Saboda haka mu ajiye wannan mu shiga karatu. Maganar da ka ɗauko ta cewa Sharif Al-Alawi yana goyon bayan Ahlul Baiti a dangane da abin da ya shafi alwala. Ya ce alwalar da muke yi yanzu ta wanke ƙafa ba ita Annabi ya koyar ba. To, za mu yi karatu a kai insha Allah kuma za mu ji shin ita Annabi ya koyar ɗin ko kuma ba ita ya koyar ba kamar yadda Sharif Al-Alawi ya faɗa. Kafin kawo maganar alwala ɗin, ga wani hadisi nan da nake so al'umma su tsaya su natsu su saurare shi kuma su fahimce shi. Al'umma ku sani mafi yawan abin da ake yi yanzu da sunan musulunci ba iya alwala kaɗai ba, duk an canza shi ba yadda Annabi ya koyar ake yi ba. Wannan magana kuma ba ni na faɗe ta ba, in kana so ka ganta za ka iya duba Sahihul Bukhari hadisi na 5029, za ka iya duba Tirmizi hadisi na 2447, za ka iya duba Musnad na Imam Ahmad hadisi na 11977. Duka sun tabbatar a wannan lambobi cewa mafi yawan abubuwan da muke aikatawa da sunan musulunci ba yadda Annabi ya koyar muke yi ba, ba ma iya alwala kaɗai ba. Bari mu karanta ruwayar Bukhari. Ya ce haddasana Musa bin Ismail, ko da yake duk mu tsallake sanadi tunda dai ga lambobi nan na bayar ga mai bukata zai iya bi ya duba. Imamu Zuhri ya ce ya shiga wajen Anas sai ya samu Anas yana kuka. Sai ce ya Aba Hamza ma yubkika, me yasa ka kuka ya Aba Hamza, wadda alkunya ne na Anas bin Malik. Sai Anas ya ce abin da ya sa ni kuka ma a'rifu shay'an mimma kana ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ayyukan duk da kuke yi yanzu na musulunci, ya ce wallahi ban ga wani abu da kuke yin shi daidai da daidai ba kamar yadda ake yin sa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙila sai aka ce as-sala, sallah fa. Ƙala sai Anas ya ce alaisa sana'atun ma sana'atun fiha, ita ma sallar ba kun aikata abubuwan da kuka aikata ba a cikinta. A wata ruwayar ta Aba Imran al-Jawni wadda Imam Ahmad ya kawo ta a lamba ta 11977, qulna lahu, Aba Imran al-Jawni yace sai muka ce wa Anas dan Malik fa aina sala, yo ina ka kai sallah, ita kam ai muna yin ta daidai kamar yadda Annabi ya koyar. Qala sai Anas yace awalam tasna'u fi salati ma qad alimtum, to ita ma sallar ba kun shigar da abubuwan da kun fi kowa sanin menene ba. Ma'ana Anas yana bayanin cewa hatta sallar ba yadda Annabi ya koyar ake yi ta ba. Tun a zamanin sahabbai fa kenan, Annabi bai daɗe da wafati ba aka fara canza addini. Kuma dama ya faɗa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani umayya, farkon wanda zai fara canza sunnata wani mutum ne daga banu umayya. To gashi Anas yana tabbatar da cewa hatta a sallah an shigar da wasu abubuwan wanda Annabi bai san da su ba, wanda ciki akwai ƙabalu, wanda zaka ga ana ɗora hannu akan kirji ko haka ko haka ko haka, ko siga kusan 9 ce. Za mu samu lokaci insha Allah mu yi bayani akan ƙabalin nan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba, yana cikin ƙare-ƙaren da aka shigar cikin sallah. A wata ruwayar ta Imam Ahmad wadda ta Sabit al-Bunani kenan, wadda Imam Ahmad ita ma ya kawo ta a lamba ta 13861, Anas ya ce ma a'rifu fi kumul yawma shay'a, a yau din nan ban san wani abu cikin ku ba da kuke aikatawa kuntu a ahaduhu ala ahad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda na san cewa a zamanin manzon Allah haka ake yin shi yadda kuke yi. Laisa qaulakum la ilaha illallah, yace in ba la ilaha illallah da kuke faɗi ba ita kadai ce na san ba a canza ba.
ita kam yadda manzon Allah ya faɗe ta ya koyar da ita haka ake yin ta, amma duk wani abu na aiki da kuke yi da sunan musulunci Anas ya ce an canza shi. To an canza komai, me abin mamaki don an canza alwala? To bari mu gangara cikin alwalar mu ji shin an canza ɗin ko ba a canza ba. Ya ake alwala? Mu tambayi alƙur'ani tunda ba mu rayu da annabi sallallahu alaihi wasallama ba, an ce da shi za mu koyi, to shi kuma baya saɓa wa alƙur'ani. Alƙur'ani ya mana bayanin alwala da yadda ake yin ta. Allah ya faɗa yadda ake alwala a cikin suratul ma'ida inda yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah, to yadda ake alwala Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiqi, zuwa marafiq nan kenan. Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sannan kuma ku shafi wato kawunanku da ƙafafuwanku ilal ka'bayn, zuwa idan ƙafa, ko kuma wa arjulikum kamar yadda wato wata ƙira'ar ta zo da ita. Wasu malaman suna cewa ai wa arjulakum, in aka karanta shi wa arjulakum to shine yake nuna cewa wanke ƙafa ake ba shafawa ba. Sadda aka ce wa arjulikum shine yake nuna cewa shafa za a yi ba wankewa ba. To wannan duk wani kwano-kwano ne wanda nake so yanzu ka ɗauke shi ka ajiye shi gefe. Ko wa arjulakum ko wa arjulikum aka karanta, magana ake ta shafar ƙafa ba wankewa ba. Dalili akan haka, duk iya larabcinka ba za ka kai sahabbai ba, muku irin maganar da kuke yi. Duk fahimtar larabcinka, duk fahimtar alƙur'aninka ba za ka kai annabi ba, kuma ba za ka kai sahabbai ba. Kaɗan daga cikin sahabban da suka yarda akan cewa wa arjulikum ko wa arjulakum duk ɗaya ne, shafa ne ba wankewa ba, akwai Anas ɗan Malik, mai wancan hadisin na cewa an canza dukkan wani aiki da muke yi a musulunci. Kana so ka gani? Buɗe Ibn Kasir, tafsirin nasa kenan, ƙarƙashin wannan ayar za ka ga ya kawo wata ruwaya daga Ibn Jarir at-Tabari, ya ce haddasana Aliyu bin Sahalin, haddasana Mu'ammil, haddasana Hammad, haddasana Asim al-Ahwal, an Anas, daga Anas ƙala ya ce nazalal qur'ana bil mashi, game da ƙafa a alwala alƙur'ani ya zo mana da shafa ne. Wasunnatu bil gasali, ita kuma sunna hadisi kenan shine ya zo da wanke ƙafa. Kenan wa arjulakum ko wa arjulikum duk yadda ka karanta a fahimtar Anas shafa ne ba wankewa ba. Hadisi shine ya zo da shafa. A iya sanin mu kuwa babu inda hadisi yake da girma ko ƙimar da zai saba wa alƙur'ani a jifa da umarnin alƙur'ani a ɗauki na hadisi. Babu wannan hadisin a duniya, sawa'un ahadi ne ko mutawatiri, duk ingancin hadisi bai isa ya saba da ayar alƙur'ani a yi wa hadisin biyayya ba, domin hadisi in ya inganta na annabi ne to baya saba wa alƙur'ani. Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya faɗirci akan son zuciya, sadda duk yayi magana to wahayi ce, to ba yadda za a yi kuma wahayi ya saba da wahayi. Allah ya ce walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Har yau yana daga sahabin da ya fahimci cewa wa arjulikum ko wa arjulakum magana ce ta shafa ba wankewa ba, Ibn Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawil. Shi ma a ƙarƙashin wannan aya dai Ibn Kasir ya kawo daga Ibn Jarir at-Tabari, shi kuma ruwaya ce wadda aka karɓo ta daga Ikrima daga Ibn Abbas ƙala yace al-wudu'u, alwala, gaslatani, wanke gaɓoɓi ne guda biyu, shine fuska da hannu kamar yadda Allah ya faɗa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, wa mashatani, da kuma shafar gaɓai guda biyu shine famsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ku shafi wato kawunanku, ku shafi ƙafafuwanku.
Wannan game da masu cewa wa arjulikum ko wa arjulakum kenan.